Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ina so ai fartajen bidiyo ai lakin kaman hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai sauran gane shi. To alhamdulillah wani abokina na wallahi ya yi mini message. To ina ganin shi a sapotage yake magana, sapotage yake yi. Idan ina tsammanin ba goyon bayan sojoji yake yi ba. Sai ya kai mini message na sapotage ya tambaya ta wai to mu tun da mu rike shinare mu ba ta ita ba dole mu ce ba mu da kuɗi kasashen mu ba. To alhamdulillah rabbil alamin. Lalle wannan tambayar taka ni dai sai in ce na farko ba ni da babban masaniya akan harkar kuɗi tunda ba economist bane ni. Amma akwai amsa da nake so in baka a cikin wannan bidiyon. Ina son ka san da cewa ita jinariya mu rike jinariyan ba ta hita in baka san abin muhari ba za ni gaya maka yau. Muna sa ran tsammanin cewa kamar da na gai shekaran jiya a wannan taro da za a yi na shugabannin ne ƙasa IAS na shugabannin ƙasashen IAS a ƙasar Mali a ƙarshen shekarar ga. Muna sa ran tsammanin cewa insha Allah za mu ji cikakken bayani na kuɗin IAS ko mu ce muna sa ran kayan lokacin nan a sa mu da date ɗin da za su fara aiki. Dan mun san kuɗin in Allah yarda akwai su kuma an yi su. To alhamdulillah idan muka yi kuɗi kana ganin kakana za a yi kuɗi mu su yi baler sannan kakana za a yi kuɗi mu su yi garanti. To wannan shine nake so in faɗa maka. Idan muna da jinnariya kowace ƙasa ta IAS kamar yadda muka nan muna riƙe jinnariyar mu ba ta hita. Muna da reserve door. Kenan wannan shi zai sa ƙasashen turai su yi saurin asabte ɗin kuɗinmu su yarda da kuɗinmu kai tsaye saboda sun san da cewa muna da arziki na zinariya saboda ita arziki na zinariya an kana da zinariya aje abu ne yadda ka san kana da kuɗi kaman kana da kuɗi banki ka san kana da kuɗi banki da kullum kana san kare san kana da kuɗi banki aje haka zinariya take ko in ce maka kaman ka canza dolar ka aje in ka canza dolar ka aje yana iya gobe ya hau ko ya sabka haka zinariya take idan kana aje da zinariya ko da yaushe in dai kana aje da jinariya kamar kana da kuɗi ne kar kuma ta kuma cewa turawa daga ɗaukar jinariyan mu suna yanzu in ka bincika kamar da gaishe kan jiya France a Europe ta yi kowace reserve door ta yi kowace jinariya ta adani kun gani to haka ne idan kana da jinariya aje ita ko da yaushe kana da kuɗi kuma shi zai sa kowace ƙasa komi aka tashi wasu manyan izuzzuka za su yarda da ku a zo a bude manyan izin a ƙasashen ku saboda an san da cewa kuna da arziki na jinariya kuna da garanti kuna iya ɗaukar wannan garantin ka gani ko tunda in ba su cin kuɗin ku amma su kuna da jinariya ashe ka gani duk abin da za ku iya ku yi da su idan ma ba su son kuɗin ku kuna iya ku yi da jinariyar ku to saboda haka ajiyar jinariya yadda ka san ka canza dolar ka aje ne haka ne hankalinka kwance wannan amsa da nake iya baka a cikin wannan kenan kuma sannan a bayan haka nan muna iza ta'aziyyar mu ga sojoji waɗanda suka cikin gumurzun da aka yi shekaran jiya ko da yake alhamdulillah za mu cewa su ma sojojin sun kashe 'yan ta'adda da yawa ga yadda muka ji labari an ce sun yi ma 'yan ta'adda ƙofar rago sai da suka shigo da ko ina da ko ina yadda aka kashe su Allah shi ɗaya san irin adadin da aka kasa saboda sojojin mu ba hudi suka yi ba kuma hakan yana da shawa saboda yau abokin adawa abokin gaba an ce bai da karami haka ne gwamma ku bar sirin ku tsakanin ku kuma waɗanda suka rage mu gidan gaskiya a wannan hadin su ma muna musu ta'aziyya muna ma iyalan su ta'aziyya Allah ubangiji ya yahi masu Allah ubangiji ya sa aljanna amma ko masu kuma muna sa ran haka nan saboda akan ƙasar su suka mutu akan kare ƙasar su Allah ya amshi rayuwarsu assalamu alaikum